Assalamu alaikum. Za ka kira ta? Wace ce wannan kuma za ka kira ta? Za ka kira ta na ji ba maganin zan karaso ba. Ita wace ce wannan kuma? Ko dama maganin da ake gana min da yanayinka da nake gani ya zama gaskiya ya tabbata. Za ka kira ta ka zo wajena ka ce za ka kira ta? A gaban idona ma bani da mutunci da darajar da zaka wannan ina sai da ka zo kofar gidanmu sannan ka ce min za ka kira ta. Na fito ina hankalinka ma ga baki ɗaya da attention ɗinka ya koma wajen ta. Ni na zama useless a wajen ka kenan. Ni hakuri. It is not what you are expecting. It's not what you think. She's my classmate. Muna tare ne a school. So tana so za ta yi abu ne. Shi ne ta kira ni. Yana nan yanzu mu taimake ta. Ka taimake ta. A kofar gidanmu za ka taimake ta. Kun gama a makaranta yanzu ka zo kofar gidanmu ka zo ka nuna min classmate. Ka taimake ta. Ban san ki haka ba. Don kin sani. Yanayi yana iya canza a koyaushe kamar yadda na ɗauke ka kai ba haka ka ɗauke ni. Amma dai kin san da bana son ki, ai da bana zo gurin ki. Bana son ki, bana son ki. An daɗe da ina son ki, bana son ki. Wannan tsohon labari ne a wajen ku maza a yadda kuke yi. Haka kuke mana ko da yaushe. Amma ban da expecting wani abu daga